inda a jihar Neja da ke makwabtaka da Kaduna a rahotanni ke cewa 'yan bindiga sun sace kusan mutum 10 a wani hari da suka kai ƙauyen Chaza da ke karamar hukumar Sileja, amma wasu daga ciki sun kubuta. A cewar mazauna yankin, jami'an tsaro sun kai ɗauki, amma duk da haka 'yan bindigar sun gudu da wasu, kamar yadda wani da lamarin ya faru akan idan sa ya shaidawa Ibrahim Isa. Ina gida ina bacci da misalin karfe 2 daidai na dare, ina jin karan bindiga sai mai ɗaki na ta tada ni, sai ta ce min kai kamar mutanen nan sun zo fa. Na ce ai gwamnati ta ba 'yan banga sabon bindiga, ana ganin su ne. Da ta rufe baki ba, kawai duba ta wanda don na kusa da bakin hanya sai na ga motan sojoji, na ji kukan moto na shigowa da cikin garin namu kusan guda 3 sun zo quiet haka suka shiga suka kai ta can inda ake ta halbe din. Ashe in kafin su tafi su wa'annan mabannatan har sun shiga gidan mutane gida ba gida, suka wuce da wasu wani shago, akwai wani shagon wata mata ma sun fasa sun kwashe kayan drinks nata da kayan lemo haka da sauran abin sha. Wallahi duk sun kwakwashe suka yi gaba da shi. A lokacin da sun wuce da mutane kusan guda 10 sun gangara da su kafin sojoji suka aro su zuwa gunsu. To su kuma da suka gangara da su, wata mata daga ciki dai ko sun ga yanayin ta ne sun bata ta dawo. Sannan wani daga ciki kuma suna cikin tafiya da ya dawo shi yake ba da labarin cewa akan tafiyan su zuwa can daga can daji suna cikin tafiya, shi yana daga baya wanda yake kusa da shi ɗan kidnapper da ke kusa da shi sai ya buge shi. To ya faɗi shi kuma bai da kuzarin ya ɗauki bindigansa ko wani haka sai ya gudu, dalilin da shi kuma ya dawo kenan. Amma a takaice dai zahiri sun tafi da mutane 6 da cef yanzu suna hannunsu. Yanzu a wani hali ake ciki a nan Chaza? To a jiya dai da safe dakaci da shi limaman gari suka taru da mutanen angon da baki da aka taru aka wuce wurin hakimi a je a gaya mai da abin da ke tafi, abin da ya isa hakanan. Mutane da yawa wasu ma ba sa kwana a garin, sai dai su tashi da dare ne magari da su mu ishara su zai su kwashi iyalan su dawo cikin gari, da asuba sai su dawo. Haka suke kai fa rayuwa din. Kamar mu kuma da ba inda za mu tafi haka mun sadakarun bar ma Allah ko ni mu ne kawai muke zaune a garin dai a cikin ɗaɗɗar. Kowa da ke caza wallahi bacci yana rabi ne. Ka ce wannan kamar karo na 5 kenan? Kusan na 5 kenan. Na farko an yi na Barisa, an zo an yi na Musulman Bala, sannan an sake yin na wasu a can ciki sosai, sannan an sake dawo wanda an musu na 3, an sake dawo an koke matansu da yaransu kuma. Da suka dawo na 3 sai suke gaya musu cewa ba an ce sun sai da gidaje sun sai da motocinsu ne sun fansi kawunansu ba. Ashe ba su sai da ba, wato wayo kenan sun musu, saboda haka suna nan dawowa a kansu. Da waɗansu matakai haka da mahukunta suka ɗauka a kan yankin naku, ganin cewa kana maganar wannan abu ba ɗaya ba 2 ba. Wallahi abin nan wasan 5 kenan ko 6. Wallahi matakin da aka ɗauka shine na wannan karon da aka ɗauka kafin na jiya din nan. Shine ko sojoji suna zuwa jifa suna zuwa suna dan bincikawa, dama abin ya fi faruwa ran weekend ne. Ko da a yi asabar, amma dukkan lahadi aka yi su. Bukatar mu ita ce kawai na bi wani hanya a hanyar Faikon Kore, sai na ga yanda aka aje abin checkpoint na sojoji, ga na yan banga, ga na police a gun. Da mu ma Allah zai taimaka gona da duke ta dubin da fuskan rahama ta aje muna daidai farkon Chaza, wurin kana shiga Chaza daidai wurin aje muna checkpoint ɗaya, a aje ɗaya a can wurin gidan da kace ɗaya, shi ke nan magana ya kare, don ta nan ne daji ta inda suke shigowa. Wani ganau kenan da ya shaida yadda aka tafi da wasu mutane a jihar Neja.